alaikum salam. Malam Galadima. Ya gajiya. Alhamdulillah. Ya magunguna. Lafiya lawan lafiya ga mun sannu masha Allah. Wani magani ne a wurinka. To, saboda ka ji an ce cuta yawa a duniyar nan. ai ni duk wani maganin da ka sani a duniyar nan. Na'am. Ba wani cutar da nake jin tsoron shi. To shikenan. Ko wannan corona virus da ake magana, kai ka ga na sa abin da kuka sa? A'a. Ku jira ni ina ba. To. Gaskiya fa cutar nan da gaske ne. Kun ganin nan ina bala'in tsoronta. Abin da ya kamata mu yi shine mu bi dokokin da shugabannin mu suka samuna domin kare kanmu daga cutar coronavirus. Mun gode masu kallo, kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku danna subscribe. Ku danna subscribe. Mun gode.